Sharifi it's Mnet, your favorite producer. Ga soyayya take aje. Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallo yan uwa da abokan arziki. Muna muku barka ta zuwa wannan TV tamu ta Abdulwahab TV. A yau insha Allah za mu dora daga bidiyon da muka tsaya, zamu fara topic na biyu wato indices. Me asalin samuwarsa, dokokinsa da kuma wasu abubuwa za mu taɓa a ciki. Kafin mu fara ina ba ku haƙurin rashin samun mu da muka da tsawon ɗan kwanaki. Wannan ya samu ne sakamakon ɗan gyare-gyare da muka yi, amma yanzu insha Allah komai ya zama daidai. To kuma za mu yi ƙoƙari mu riƙa yin bidiyon ƙanana don bidiyon da muka yi bayan mun gaskiya yayi yawa. Yanzu za mu fara bidiyo na farko. Taken bidiyo shine menene asalin samuwar indices? Me indices? Ya indices yake? Misali, to bari mu ɗauki mu fara. Misali mu ɗauka ina da wani abun, ina da 2 times 2 times 2. Kaga wannan abun, wannan daidai yake in ce ina da 2 power, wannan da yake in ce ina 2, sai in ƙirga lambobi na. Misali 1 2 3 zai zama ina da 2 power 3. To shine yadda wannan abin yake. To misali shine asalin faruwar indices. Bari in ƙara bayani da aka ganewa. Yanda indices yake, misali in an sa 2 power 3 misali, abin da yake nufi akwai 2 2 ce haka, so ɗaya, so biyu, so uku, su ne suka bada wannan 2 power 3. To duk abin da gani a indices a haka yake, haka dokar take. Misali kuma idan ka ga an sa misali muna da kamar misali ina da kamar x power 4. X times x times x times 1 2 3 times x power 4. Number wannan kawai shine yanda indices yake, ba wani abu ne mai wahala ba. To misali kuma na san wanda zai ce to ai muna ganin ana addition din to kai guda kuma da zamu ga misali yanda abin yake shine, misali in kana da 2 power 4 misali times 2 power 2, wannan zai baka wannan idan muka ajiye shi a nan gefe zai iya bamu, wannan zai bamu na da 2 times 2 times 2, wannan 2 power 4 din times 2, 1 2 3 4, wannan kenan ta farkon nan mun gama da ita. Idan kuma muka juya daga kuma saura watan 2 power 2 din ɗaya, za mu zo mu tuna da times, inda multiplication a gani 2 times 2. To idan muka ƙirga 2 ɗin da muke da su, muna da 1 2 3 4 5 6, haka zai bamu daidai ke da muna 2 power 6. Wannan shine kai abin da yake nufi. To kaga wannan da ya zo a haka misali, to in mun bi wata hanya mai sauƙi, bari ɗan goge sai na bi mana wata hanya mai sauƙi. Wani misali bari ɗan goge shi, ɗan yi haƙuri. Yawwa na gama goge shi. Misali nan gurin na dawo da abin da ina da 2 power 4 2 power, kuma kuma manta ba a can ƙarshen da muka samu wanda muka goge mun samu amsar ta zama 2 power 6, ta zama 2 power 6. To bari mu samu ta ƙaramar hanya noma yanda dokokin da suka shigo suka mai da abin mai sauƙi shine, nan da dai ake ina da, zan ɗauki 2 guda ɗaya daga ciki tunda da abubuwan iri ɗaya ne. Dokan da farko zai must be the same, abin da abu ɗaya ne ina ɗauki 2 ɗaya na sa 2 sai in ɗauko power wannan 4. Idan nan gurin multiplication ne sai ne addition haka
wannan shi zai bamu 4 plus 2 power 4 plus 2 a ni 4 plus 2 daidai ke zai bamu 2 power 6 shine yadda abin yake ba wata wahala. Wannan shine dan yadda abin yake. Kaga wannan hanyar ta rage cin guri waccan sai da muka yi ta rubuta guda 4 muka ƙara wata guda 2 sannan muka irin ya bamu shi. Haka wannan ta rage cin guri, ta rage abubuwa da yawa. Yau bari mu tafi misali na gaba. Let assume muna da kuma misali muna da 2 times 2 times 2 all over 2 times 2. Kaga wannan idan muka zo aya wannan za ta kashe wannan, wannan za ta kashe wannan. Kaga ɗan sama za ta zama da gidan muna da 2. Wannan ita ce amsar mu. Ka gani sai muka sha aiki muka nemi ta, amma to idan muka ce za mu ta ɗaya hanyar mai sauƙi, bari mu gani. Idan za mu ta ɗaya hanyar mai sauƙi me za mu ta yaya a wani ɗan wuri za mu samu wata, bari mu aje ta a gefe da mu laganta. To yadda take in muka bi hanya mai sauƙi, wannan 2 guda 3 ce ta yake da muna ce muna da 2 power 3 all over wannan 2 guda 2 2 power 2. To doka ita zo division sai mu ce daidai yake za mu ce mu ɗauki 2 guda ɗaya power 3 minus 2. Zai ba mu na da 2 power 1. Haka ba sai mu sa simple mun samu 2 ɗin ba sai da muka wancan dogon wahala ba cikin hanya mai sauƙi. To wannan shi ɗan introduction da za mu yi akan indices, wanda a bidiyo gaba za mu shiga cikin rule ɗin mu yi bayanin ya rule ɗin take a komai da komai. Wannan dai shine introduction na indices. Mun gode, sai anjima.